Thank you.
ce kai maki bi aka iya doki da to ko kaga yanda ake zama da doki maki bi ya tsaka wani ta doki ya ba do ya hawo yayi sukuwa yayi sukuwa har ya fage uku labarin maki bi da kwaye samu ya fi iyawa hawan maki bi mana kasa ya kwado ne ya gamu da maciji yana bisa doki kwado yake. By the powerful winds over the Appalachian Mountains in upstate New York, the pilot and co-pilot were struggling hard to keep the nose of the aircraft up, fighting against the vicious downdrafts. It was a superb plane, carefully designed and well built, but for the last few minutes, the engines had started to fail. One of the two passengers in the luxuriously appointed rear of the plane came forward into the cockpit and said, that